akwai wani mutum ne da ake kiransa da shi sarkin makaryata. To yana da 'ya'ya guda uku, to cikin 'ya'yansa ne yake son kuma ya ga 'ya'yan wane ne ya gado sa. Sai ya tura guda gona, ya tura guda wajen itace, sai ya bar guda gida. Yanzu shi kenan sai ya zo tarar da na gona ce, shin ɗana baka ga wata bariya da na halba ban same ta ba, amma na samu ɗan da yake cikin cikinta. Sai ya ce ma uban, a'a ban ganta ba baba, amma baba ruwan nan da muka bari sarkahe jiya da uwa ice cikin salka, na iske salka ta gara ta cinye salkar, kawai ruwan ne iske sarkahe. Bayan nan sai wuce ya gaba ta iske wurin wanda yake dora itace, wanda ya tura wurin itace, sai tambaye sa shin me ya tsela sa ne. Sai yake ce ma baban nasa, wallahi baba na ida, amma na je ɗibar ɓawon dushi ne, ina so in ɗaura itacen. Sai uban ya dawo gida, ya zo tar da na gida, sai ce masa da ka mini ruwa in sha. Sai ya jima, yayin da ya zo sai ya ce me ya tsela sa, sai ce ai baba na iske ruwan mama da na kishiyar mama an garwaya su ne, shi yasa sai na sa na ɗebe ruwan mama ya zo na kama ka, na waye ruwan mama na ya zo na kama ka. To da uban da 'ya'yan guda uku wane ne fi wani ƙarya? Kuma bayan wane ne fi wani ƙarya cikin 'ya'yan, wane ne ya gado uban, kuma wane ne ya uban ƙarya? Muna jira amsa daga gare ku. Ko zagaya wannan channel namu na Yaron Malam TV, ko muna subscribe insha Allah, kuma ku danna mana ƙararrawa. Za mu ci gaba da ɗoro muku abubuwa na tambayoyi